ka biya bashi ɗaya saura guda biyu, mai girma gwamnan Kano. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, idan da ƙasan nan ana yin abin da ya dace kuma za a zartar da abin da ya kamata, irin waɗannan abubuwa da muke ji muna gani ba za su dinga faruwa ba. Amma saboda ba a yin abin da ya kamata a yi. Wata rana shugaban EFCC ya faɗa yake cewa idan da ƙasan nan za a yi abin da ya dace a yi ga wanda ya dace a yi ma, da kusan kaso 95 na ministoci yanzu ya kamata a ce suna tsare. Amma ba a yin abin da ya kamata. Saboda akwai mutanen da yake above the law, sun wuce law, sun wuce ainihin shari'a da dokar ƙasa. Zai taka wanda yake so, ya kashe wanda yake so, ya aiwatar da abin da ya ga dama. Kar ku manta, na taɓa ba ku labarin wani minista daga Katsina, ana kiran shi ainihin Ibrahim Musa. Na manta inkiyarsa yake cewa har da shi innan da yake magana bai kamata a ce suna waje suna shan iska ba. Kamata ya duk wanda ya rike minista a tarkata shi a kama. Me yasa? Saboda badakalar da aka yi, ya ce Dubai ɗin nan ina zuwa wurinta, ina zuwa Dubai ɗin nan, ba arziki suka fi mu ba, ba ma'adanai suka fi mu ba, amma ka je ka ga yadda Dubai yanzu ke gogayya da ƙasashen duniya. Me yasa ba za mu yi haka ba? Ya ce babu dalilin da zai sa a ce wai akwai wani mutum wanda bai ci ba bai sha ba. Yanzu ka duba ka ga, ina son ka nuna min wace jiha ce yanzu a Najeriya nan wanda ba ɗan gudun hijira. Babu. Magana ake kawai za a yi. Sau da yawa nawa gwamnatin tarayya take magana za ta yi bayanin sunayen waɗanda suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. Yau shekara nawa ake wannan magana? Wane ne aka ambata a matsayin ɗan ta'adda? Saboda abin da ya kamata a yi ba a yinsa. Yanzu ka koma Jigawa. Jigawa wani inyamuri ne daga kudu, jami'i ne na DSS, 'yan sandan cikin kaya, farin kaya, ya samu wata yarinya ana kiranta Walida, ya kidnapping ɗinta, da ya ɗauke ta yarinyar nan shekaranta 16, ya riƙe ta tsawon shekara 2, ya mai da ita mata, yanzu ta haihu. Bayan ta haihu, Allah subhanahu wa ta'ala ana ta addu'a a cikin wannan al'amari, Allah yawa mahaifiyarta rasuwa, saboda baƙin cikin takaicin wannan yarinya. Tana kullum, baban yarinya yace kullum ba ta da magana sai magana wannan yarinya Walida, kullum magananta Allah take cewa Allah ka bayyana mu ita ko za mu haɗu. Ƙarshe mahaifiyar ta ƙare ta rasu. Sai mutumin nan ya kira. Da ya kira sai mahaifin ya ɗauka, wai kai ne baban wance? Ce eh, to muna son mu ganka domin muna son za mu zo a ɗaura mana aure da wannan yarinya. Ma'ana for your information, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko kana so ko baka so. Sai ya ce to ni yanzu ina Jigawa, amma akwai ƙanina da muke uwa ɗaya uba ɗaya, zan turo shi ya zo ya same ka. Da ya kira ƙanin baban suka yi magana, sai ya ce to ashe kana ma kusa da ni ne ma. Ya je aka nuna masa yarinyan, ta zo ta gurfana gabansa, ta gaishe shi tana kuka. Sai suka ce to bayan an yi tsiya-tsiya, suka ce ba za su ba da ita ba, ba shi nake son faɗa ba. Sai lauya, aka ɗauki lauya ya shigar da ƙara har ya tafi ainihin headquarter na DSS. Kotu ta ba da umarni cewa yanzu 'yan sanda su binciki wannan magana, sannan su danka yarinya zuwa ga iyayenta a ci gaba da bincike. Me yasa ainihin ba a danka wannan yarinya zuwa ga iyayenta ba? In ba jiya ko yau ba, maganar da muke har yanzu yarinya tana wurin inyamurin, ba a danka ta ba. Sannan jami'an DSS ba su aka ce su yi bincike ba, an ce 'yan sanda su gudanar da bincike. Meye interest ɗinsu da za su riƙe su ce wai za su yi bincike? Ba su aka ce su yi bincike ba. Ashe kenan kaga inda abubuwa suna tafiya yadda ya kamata su tafi, babu yadda za a yi ce irin wannan abu yana faruwa. Shin kun manta kai wani yaro yalo wanda ya ɗauko yan Rivers ne ko Delta ko Bayelsa? I cannot remember precisely wani state ne. Bayelsa ya ɗauko ta, yarinyar nan ita ta ce tana son shi, sannan ya bi due process, aka zo aka yi aure. Yaron nan yanzu haka yana gidan kaso, an yanke masa ainihin shekaru 26. Wai saboda ya zo ya impregnating yarinya, ya mata ciki, sannan ya converting ɗinta, ya mai da ita ainihin musulma, bayan ita ta ce ta ji ta gani tana son wannan al'amari. To in ƙasa za ta ci gaba da tafiya a haka, ina wa talaka zai kama sama da Allah subhanahu ta'ala?
mun yi hajji bariya sai na samu wani yaro nake ce masa to mu taima ainihin mutanen nan addu'a Allah ka shirye su, ba yadda ban yi ba in yi convincing ɗan shi ya ce a kaina ai malam ƙasar da za mu yi mata addu'a amma mutanen nan ya fi da tsammanin cewa Allah zai shirye su. Nace ba haka, saboda yadda abubuwa suke tafiya kara zube kama karya, kuma har yanzu ni da kunne na ban ji gwamnan Jigawa ya fito ya yi magana akan wannan al'amari ba. Me yasa zai yi shiru? Yarinyar nan yar jihar Kace, kuma kai ne ainihin gwamnanta, talakawa ne waɗanda kake rulin, me zai sa wani abu ya faru irin wannan ya ja bakinsa ya shiru? Ai ya kamata ya fito ya bi abin ya tsaya sai an hukunta wanda ya wannan aiki. Saboda ai inda yanzu yau da safe ina jin ainihin rediyo, shekaran jiya wata kotu ainihin a Kano ta zartar da wasu duk inyamare ne su 6 sai su zo saci yara a Kano sai su kai su ainihin kudanci suna sai da su, dukkan su inyamare ne mutum guda 6. To in bacin Allah ya sa an tsaya an jajirce, haka abin zai tafi kawai sai a kama yaro kamar an kama kaza a tafi da shi. Haka za mu dinga rayuwa kamar dabbobi, a kashe mu, a yi mana yadda ake so, a yi abin da ake so, amma ba mu da wani dattijo wanda zai fito ya kare martaba. Abubuwa ba su tafiya. Yanzu ka duba ka ga a fa Najeriya ne mutum zai anshi dukiyarka, bayan ya anshi dukiyarka ya ruga kotu ya nemi court order, wai a ce wai kar a bincike shi, wai kar a tuhumce shi, kuma sai a bashi order din. Shikenan sai dai kun haɗu gaban Allah, ba ka da yadda za ka yi ka anshi kuɗin. Haka abubuwa suke faruwa. Yanzu ka duba akwai sabin gwamna yanzu haka ya zo ya gabatar da NYSC certificate ɗinsa, sai NYSC suka ce su ba su taɓa issuing irin ma wannan certificate ɗin ba san shi ba su suka yi ba. Kenan ma'anar magana is not a graduate, bai gama makaranta ba, sai ya ruga kotu ba ma wanke shi ba, da su so da sabulu aka ce lallai kada ma NYSC ta sake ɗaga magana wannan maganar certificate, kuma as far as they are concerned lafiya lau ya ci gaba da hada-hadansa. Yaushe ƙasa za ta ci gaba da tafiya akan wannan al'amari? Mai girma gwamnan Kano injiniya Kabir ko Abba Kabir Yusuf, na ce muna bin sa ba suka guda 3. Bashi na farko ya sauke, saboda tun da abin nan ya faru ba na cikin hankali na, ba na cikin hayyacina, dan ban taɓa jin wannan a cikin maguzawa. Ka shiga gidan mutane, kuma the worst part of all, abu mafi muni, matan nan tana cewa Umar tsaya maka bayani, tsaya ka ji abin da ya faru a cikin bayanin da take, amma yaron nan saboda zuciyar ta kekashe ya dinga sa keken ɗinki yana dokan kawunan su, hakan ina markaɗawa. Tun da abin ya faru na dinga bibiya in ji shin mai girma gwamnan Kano ya je ko bai je ba, har iyalai na ba su assignment ko bibiye man, dan ba mamaki abin da ya skipping ban ji ba. Sai suka ce min to mai girma gwamna da ya sha, ya je ga ma irin abin da ya yi, ya masa ainihin alƙawarin ya basa gida, ya masa alƙawarin in ya nutsa ya nemi mata shi zai ɗauki nauyi, sannan ya masa alƙawarin kujerar haji. Wannan abu ne mai kyau, ya cancanci a yabe shi. Amma ba su suka guda 2 da muke bi, kuma ina son ko da ya ji ko bai ji ba, mutanen arewa gaba ɗaya muna bin ka ba su kan guda 2. Ina labarin mutanen Kano da Kabawa waɗanda aka kashe a Edo, gwamnan Edo ya ruga ya zo ya same ka, ina magana ta kwana? Me ake ciki? Ba mu sake jin wani abu ba. Wannan magana muna bibiyar ta kuma muna bin ka bashi. Idan kun yi rufa kun rufe, ka sani cewa mai waɗannan mutane shine Allah subhanahu wataala, ba zai baka ka zauna lafiya ba, kuma jini ba zai yafe maka ba. Saboda haka ake kisan mutane, kisan gilla, ana karar da su, ba wanda zai magana. Yanzu ka kalli abin da ya faru a Niger shekarar da ta wuce, hankali zai ɗauka a ce wai a zo mutane suna cin kasuwa, operation na awa 10, kowa sai an ɗaure shi kamar an ɗaure huhun goro, sannan a masa yanka tun daga ƙeya har wuya. Haka aka dinga wa mutanen nan, operation na awa 10, ba wani response daga jami'an tsaro, ba wani abu da ya faru, sai dai kawai abu an yi shi kenan ya ƙare. Yanzu nan a Kajuru Lahadin da ta wuce, akwai wasu ainihin abokanan zaman mu suna sujada a cikin cocinansu, mutanen nan suka zo suka ɗauki mutum 177, guda 11 sun sha, sun kubuta, sun gudu, sauran suna hannunsu. A don haka Amerika ta yi kakkausar magana, ta fusata akan wannan aiki da aka yi, saboda suna da media, sun ɓara, sun koka. Me yasa mu an mana wannan ba za mu yi magana ba? Ina manyanmu suke, ina dattawa?
mai girma gwamnan Kaduna ya yi abin da ya dace a wannan wuri, saboda na dinga bibiya shi ma in gani, na ga ya ziyarci kurmin wali, ya jajanta masu, ya yi abu, to wannan abu ne mai kyau. Haka shi ma gwamnan Katsina ya cancanci a yaba masa, dan na samu labarin shi ma ya tafi Kano ya je ya jajanta. To inda duk za ku dunkule ku kare martaban talakawa, wallahi Allah subhanahu wata'ala zai kasance tare da ku, sannan talakawa za su mara muku baya. Amma an maida jininmu arha da malamai da sarakuna, mun zama sallamammu, ba wanda zai yi magana. Ana ta kisan mutane, kisan gilla, ba wani mutum wanda zai iya bacci da daidai guda ɗaya. Abubuwa ba su tafiya daidai, kuma irin waɗannan abubuwa suna ta faruwa, wane yayi wane yayi wane yayi. Yanzu ka duba ka ga yadda nake ce abubuwa ba su tafiya daidai. Akwai Evans, kowannen ku ya san shi, wani mutum ne notorious kidnapper wanda shi in dollars yake ansa ransom in ya kama mutum, is a billionaire. In ya muri ne daga tsallaki. Mutumin nan yau shekara 3 ko 4 aka ce an yanke masa hukuncin kisa, an kashe shi, yana da yana rayuwa. Me yasa ba a zartar da kisan ba? Sannan akwai yarinyar da ta zo ta kashe mijinta, abin da zai baka labari, wai tana tsare fa, an yanke mata hukuncin kisa, wai sai aka ji wai ta yi tsallan barake ta tafi Dubai. A tsaye tana jiran a kashe ta, amma ta tafi Dubai. Wace irin ƙasa ce wannan? Ya za a yi mutumin da aka yi ma wannan wai ya ce zai jira gwamnati, matukar ba ɗauki doka ba? Ina wanda labarin wanda ya kashe yarinya wata Hanifa a nan cikin Kano, malamin makaranta ne, ya yi affirming, ya tabbatar, ya ce shi ya kashe ta, an tono ta, an ga kabarin, amma sai ana neman a sauya zancen, ana cewa wai yana da history, yana da tarihi na tabin kwakwalwa da rashin hankali da sauransu. Saboda kila galihu, to wanda aka yi ma irin wannan, kai zaka jira ka ce wai sai gwamnati ta tsaya? Tunda an yi abun nan, ana ta nana tashi, kuma abu ya kice ya cinyewa. Ya ku yan uwa masu albarka, bashi na biyu ko na uku da muke bin mai girma gwamnan Kano, idanuwanmu suna nan suna bibiyan wannan shari'a. Za a gabatar da yaran nan a kotu, saboda 'yan sanda sun yi bincike, sun yi abin da ya dace, za a gabatar da su kotu. To za mu bibiya mu ga shin mai girma gwamnan Kano injiniya Kabir Abba Yusuf zai sa hannu a yi executing wannan ko ba zai yi ba. Idan ya yi, duk al'umman Arewa ina kira da mu yi masa fatan alheri, mu daga sa, mu yi masa addu'a, mu jinjina masa da shi da iyalansa. Idan kuma aka samu tseko har ya sauka bai sa hannu ba, wallahi za mu dinga yi masa jifa'i matuƙa muna rai. Da ikon Allah, don wannan abu ba mu taɓa jinsa ba. Gobe wani zai yi, jibi wani zai yi, gata haka wani zai yi, saboda babu doka, babu oda. Yanzu kuna ina manyan dillalan ƙwayoyi da waɗanda suka kashe wasu mutane, aka wayi gari wai shugaban ƙasa ya gafarta musu zunubansu, ya yafe musu kurakuransu. Shin wannan ba ka taimaki wanda zai yi ba? Kuna nan a garin nan na Kaduna, a yankin nan, wani yaro ya je kashe wani yaro kwanakin nan, watanni kamar 6 baya. Ni na bibiya abin, kuma ina bibiya. Duk kuma wanda ya ga wannan yaron ya ankarar da ni. Mahaifin na same sa, me ake ciki da maganar yaronka? Ya ce ya tafi wani 'yan sanda sun yi requesting kusan kuɗaɗe sama da 300,000. Ya ce to ni na gansu. Yaron nan shi ke taimaka mani. Tun da abu ba zai yiwu ba, na ban ma Allah subhanahu ta'ala, ni kuma ban gaya mashi ba, ni ban ma Allah ba. Ina bibiyan abu, duk wanda ya san yaron ya gan shi ya gaya mu. Saboda ba yadda za a yi al'umma ƙasa ta ci gaba da tafiya haka. Kuma da wannan, wato 'yan sandan jihar Kano, Allah ya ƙara musu girma da ɗaukaka da matsayi. Musamman shi police commissioner mai suna Adamu Ibrahim. Saboda within shortest possible time, ɗan ƙanƙanin lokaci aka samu waɗannan yara, da shi da mai ainihin spokesman abin nan Abdullahi Haruna Kiyawa. Wannan mutum ina masa addu'a saboda is proactive. Duk inda ya ji kazar-kazar, ya ji mutanen da yake za su hana mutane zama lafiya, za ka same shi, an zaƙulo su, an kama su, 'yan sanda suna aikin da ya kamata. Me yasa ba za a zartar da abin da ya kamata a zartar ba? Don haka muna bibiyan abin, muna bibiya, muna kunnuwanmu suna wurin. Idan muka ji an yi abin da ya kamata, yadda na ce, za mu yi maka kyakkyawan fata, kuma za mu yi maka fatan alheri. Amma SY muka ji wani abu daban, to in Allah ya da za mu roƙi Allah, ba zai baka ka zauna lafiya ba. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum.